Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa darasi na biyu a cikin Microsoft Word. A wancan darasin da ya gabata mun yi jawabi akan wacece Microsoft Word, me ta kunsa da kuma yadda ake bude ta. Yau kuma darasin mu na gaba, darasi na biyu zai magana akan yadda ake gyaran rubutu a cikin Microsoft Word. Na farko dai kamar yadda muka faɗa a wancan karan, idan za a bude Microsoft Word za ka yi clicking a start menu. Idan ka zo start menu na ce za mu shiga all apps. Idan ka shiga all apps za mu samu Microsoft Word. Idan muka bude Microsoft Word kamar yadda muka faɗa a wancan karan za mu je blank document idan muna so mu fara sabon aiki a kanta kenan. Idan ka bude blank document kamar yadda muka faɗa a wancan karan, mun yi jawabi akan home, mun yi bayani akan group, mun yi bayani akan insert, mun yi bayani akan layout, mun yi bayani akan review da kuma view. Yanzu kuma za mu yi magana ne akan yadda ake gyaran rubutu a Microsoft Word da yardar Allah. Na farko dai in an ce gyaran rubutu ba wani abu ne mai wahala. Magana ne akan yadda za ka kara rubutu girma, yadda za ka canza masa kala, yadda za ka mai da shi bangaren hagu, tsakiya ko kuma bangaren dama. Wani shine ake nufi da gyaran rubutu, a turanci ake ce masa format. To ta ya za mu fara? Yanzu misali sai mu rubuta wani abu haka. Kamar yanzu wannan misali, wannan rubutu mun yi shi a 11 font ta yadda ake ganewa kenan. Wannan shine inda za ka canza girman rubutu. Gashi nan daga 11 up to iya abin da za ka iya ƙara girmansa. Sannan nan kuma shine inda za ka canza style din, magana kala-kala, salo-salon rubutun da kake bukata. Gashi nan kamar su calibri, times new roman, arial, algerian, duka gasu nan kala-kala sai mutum wanda ya zaba. Kafin mu je na gaba, kafin mu je ga wannan, ya kamata mutum ya sani cewa babu wani rubutu da za ka canza wa kala ko ka canza masa style ko ka mai da shi wani gefe ba tare da ka yi highlighting dinsa ba. Yadda ake highlighting din shine za ka danne left click ɗinka daga surface area da ba komai, sai ka jawo shi kamar haka zuwa inda rubutun ka ya kare, ko kuma iya bangaren da kake so ka ba su format mai kyau. Idan ka yi highlighting kamar haka, kamar misali yanzu a wannan muna so za mu canza girmansa, za mu mai da girmansa kamar misali 14, 18 ko whatever. A ce yanzu bashi zuwa 36 haka din nan, kun ga ya ƙara girma. Haka iya ragewa ma za ka yi adadin lambar, kuma in ka so za ka iya zuwa kai selecting ka rubuta lambar da kanka iya wacce kake so. Kamar misali bashi 20 sai ka danna enter, kun ga ya ragu zuwa 20. To idan kuma again kana so ka canza masa kala biyu ne, akwai background kala sannan kuma akwai font kala. Idan kana so ka canza font kala, wannan a din gata wacce take da red a ƙarƙashin ta nan ake canza kala. Idan kai clicking din a din nan, to automatic ka mai da shi koriya jar kala kenan. Amma kana so ka zaɓi sauran kaloli kamar haka, idan kai highlighting sai ka zo dan angle drop down din nan, sai ka yi clicking akai. Ga su nan kaloli iri-iri. Idan yellow aka ke so zai koma yellow, idan ma wata kala kake so ba yellow ba kamar shudiya, gashi nan. Idan duka su nan kaloli sai irin wacce ka zaba. Wannan shine yadda za ka canza wa rubutu kala. Sai kuma ya za ka yi ka canza rubutu style. Wannan ba wani abu ne mai wahala ba. Kamar yadda na faɗa muku, idan ka zo ga daidai inda ka canza girmansa, ga yana wani gurin calibri body dina. To idan ka zo wannan drop down din za ka yi clicking, ba wai sunan wancan font din ba. Idan ka zo ga su nan a jere, idan times new roman ne, ga yana za ku yana canza style ya yadda kake so. Gani to duk wanda kai selecting haka rubutun zai koma style ɗinsa. Ina fatan wannan dai ba wani abu ne mai wahala ba. Sannan idan mutum ya fuskanci wannan, sai kuma ta yaya
za ka ji ana cewa rubutu akwai bolting, akwai italic, akwai underline da sauransu. Wannan ma duk ba wani abu ne, da a cikin home din da za mu yi shi kafin nan gaba a lecture ta gaba mu koma insert. To idan kana so ka mai da shi haka, ka mai da shi bolting, shine gashi kamar misali wannan sunansa Seihan computers. To misali iya Seihan din muna so mu mai da ita bolting, sai kai selecting, kai highlighting iya wannan Seihan din, sai ka zo wannan b din ga ta nan sai kai clicking. Ina ga idan kun kula za ku ga Seihan din tafi computers din kauri, shi ake kira da shi ake kira da bolting. Sai kuma wannan i din ta nufin italic. Idan kana so ka mai shi italic, ma'ana rubutun ya dan zama siriri ya kuma ya dan karkace kalli hannun dama kenan. In kana so ka yi haka kuma ba komai bane, ko sai ka highlighting din wannan computers din sai ka danna i din nan. Ina ga kun ga yadda ya koma, wannan shine ba komai ba. To idan kuma kana so wannan u din ta nufin u for underline, ma'ana ka ja layi a ƙasar rubutun kenan. Idan ka zo ka sa kai highlighting din rubutunka, ko sai ka taba u din, ina ga shikenan abin yadda yake kenan. To kada abin yayi yawa, amma dai kafin nan bari mu tsallaka zuwa, kafin nan za mu magana akan yadda za ka mai da shi upper case, lower case, karamin baki, babban baki. Abin da nake nufi kamar wanda rubutun duka babban baki ne, to ta yaya za ka mai da shi karamin baki ba tare da ka goge ka sake rubuta ba? Shi ma abu ne mai sauki kawai, ba wata wahala ko kaɗan. Abin da za ka yi kawai sai ka yi highlighting. Idan ka yi highlighting ɗinsa, sai ga wannan a babba da a karama, sai ka yi clicking a drop down box ɗin nan. Idan ka yi clicking, in ka ce lower case za su zama ƙananan baki gaba ɗaya kamar haka. Haka kuma idan ka zo ka ce upper case, to za su kuma babban baki. Haka zalika in ka ce capitalize each word, to kalmar farko za ta zama babba, harafin farko, sauran kuma sun zama ƙananu kamar haka. To wannan ta nan ake canzawa, ba wai wani abu ne mai wahala ba. Idan kuma background ɗin kake so ka canza kala, shine za ka zo wannan gashi nan, gashi nan. Ni ban na son canzawa nan, amma gashi nan da yadda yake, ko da Allah zai sa mutum ya karo da irin wannan aikin. So idan kuma kana so ka mai da rubutu santa, ko ka mai da shi gefe, ko makamacin wannan ma abu ne mai sauki. Yanzu yana left, hannun hagu, saboda kun san rubutun boko ta hannun hagu yake farawa. To idan kana so ka mai da shi tsakiya fa, sai ka dawo nan. Wannan shine sunansa center, shine za ka yi clicking kawai ga rubutu ya dawo center. In kana so ka mai da shi hannun dama kuma fa, ya koma can side din, sai ka clicking din wannan shine ba wani abu ne. Wannan justified, shi kuma nan bai cika aiki ba, sai kamar abin da ya shafi project ko kuma wani rubutu mai yawa, wannan kenan. To saboda haka ina ganin kar abin yayi yawa, sai mu bari iya wannan chapter 2 din tutorial din iya nan. Na haka darasi na gaba kuma sai mu yi jawabi akan bulletin, yadda ake sa nambobi automatic, yadda ake sa nambobi automatic, yadda ake ba da paragraph da line spacing da sauransu. Mun gode. Idan kuma mutum yana tambaya zai iya yi a comment section din mu. Mun gode.